barka dai. Barka da zuwa. Ina Nafisa take? Bismillah. lalle yanzu na tabbatar da cewa wannan dan sandan gurbatacce ne, kuma yau da izinin ubangiji sai mun sa ya raina kanshi, ba ma shi ba ga duk wani mai irin wannan ɗabi'a. Ya ubangiji, ka haramta mu kanka zalunci, sannan ka saka shi haramun a tsakaninmu. To gashi mun zo za mu taimaki gaskiya, kuma ba mu da karfin ikon faɗi a ji. To amma kuma Allah kai ne alƙaharu, ka fi karfin dukkan wani mai kaki. Ka taimake mu kada ka gaje da mu, ka kawo mana ɗauki saboda girman zatinka, domin wanda ya fi kowa gaskiya da amana, ya fi kowa daraja da ɗaukaka shine sayyidi bin Abdullahi bin Hashim. Daɗin sofircin alkhairi wani ba zai cutu ba, mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Barka da zuwa yana. Kuje. Likita, da fatan ka gane wannan ko? Shi ne mai girma matawalle, baban Nafisa. To waye bai san mai girma mutawalla ba? Ranka da barkar zuwa. Wai me ke damunta? Ba wani abu ne ke damunta ba. Illa rashin hutu. Sakamakon aikin da take yi ba dare ba rana, ko zuciyarta ba ta bari ta huta, hakan ya sa ta faɗi, amma yanzu cikinta da sauƙi, ba wani cikakkiyar matsala. Na gode doctor. Ni ma na gode Allah bai. Allah barka. Amin. Sannu na da kinga ba sai kin tashi ba, kwanta. Yawa daji, ya hanya? Hanya alhamdulillah. Ya jikin naki yanzu? Da sauki. Ina fata ba ki jin wani abu ne ko? Babu komai daji, sai dai kawai rashin ƙwarin jiki. Ina so na sanar muku, duk lokacin da mai sharri ta san mai yi maka sharri, to ka yi haƙuri a wannan gabar, saboda kada ya tunzura ka je ka faɗa a cikin wani rami. Don haka yanzu muna neman ɗaukin ubangiji ne, kuma insha Allahu sharrinsa zai koma gare shi. Lallai ba za mu